Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Sojawan mu na Niger kuma da mu yan Niger idan mun hito muna maganar sojawan Najeriya ba da wani abu bane, dan mun san da cewa sojawan mu na Niger jarumai ne kuma gaskiya take nuna abun ba magana ba. Da kuma alƙawalin General Chani da yayi cewa Niger babu wanda zai zo yayi mana goron abinci idan muna tune da aka fara Grand Irrigation. Sannan da gyara da ake yi a cikin ƙasar mu Niger na zama dan a ba sarakai su ma na gargajiya karfin su na cikin shari'a ta mu ta kasar mu ta Niger. Daga Damagaram kuma kamar yadda muka ga Talabere an yi sabon komandan na jagora kenan na sojawa na kariya na zone de defense numero 1, yanzu Zandaya zone de defense numero 3 su ma sun yi sabon jagora. Jimure da sojawa namu na Niger. Akwai bidiyo da ya hito yana zarganiya, ku je ba ku gani anan. Wa'annan matan wani ƙauye ne aka ce a cikin Nigeria wanda 'yan ta'adda suka zo suka ɗauke wasu mutane, wasu mata ma suka tafi da su neman kidnapping ne da suka saba yi a wajejen Najeriya. Na da sojawanmu na Niger suka ji wannan labarin suka zabarta suka bi su a daidai bakin iyaka nan, wasu ce bakin iyaka wasu ce har ma sun shiga wasu 'yan ƙauyoyika na cikin Nigeria kenan. Niger sojawa suka bi su a daidai haƙƙin da aka ba su, ko wata ƙasa tana ba sojawa wata ƙasa haƙƙin shiga wasu 'yan kilomitori cikin ƙasar ta don tabbatar tsaro. To sojawanmu na Niger suka je suka amso wa'annan matan suka dawo da su cikin ƙauye. Kudi ba yanda 'yan gari suke hitawa suna jin daɗi, suna yi ma sojawa namu na Niger ga abun alfahari dai. Wannan ƙauyen cikin labarin da ya zo aka ce wannan bidiyo da ke gani ƙauye ne a cikin Najeriya. To masha Allah, jinjina ga sojawa na Niger, a ci gaba da gashi, a ci gaba da kare ƙasa, har ma a ci gaba da kare ƙasashen makwabta har lokacin da su ma makwabta za su tashi daga baccin da suke su kare tasu ƙasa. Sai mu je kuma zancen alƙawalin shugaban ƙasar mu General Chani. General Chani suna zuwa lokacin ma muna tsakan hayaniya da fada da su sai da yawo kinan da Faransa suna so su kawo mana yaƙi. Nan da nan General Chani da hukumar CNSP suka hito program suka ce sunan shi program Grand Irrigation, babban gandage wanda aka ba ofishin Onaha su yi wannan aiki. Wannan abu ne da aka fara shi na arka gyara duka filaye gonaki kenan, a gyara su dan a ba 'yan noma su yi noman su. Wannan bidiyon ku diba ciki yadda 'yan ƙasa ne a wajejen Difa, musamman ma wajejen Difa da nan ne aka fara wannan program. Kuma ba wai noma ba kawai, har akwai noman kifaye wanda zata ba duka ƙasar mu Niger har ma da wajejen Chad da Nigeria. A Zandayar an yi wannan program, Maradi haka, Doso haka, Tawa an je za a yi lansan shi, wajejen Agadez haka ne, ya ma an fara shi. Alhamdulillah wannan abu ne wanda deja yanzu mun fara ganin resultakin shi. 'Yan ƙasa muke kiran ku da kuke cikin ƙasa, musamman ma wajejen Maradi, Zandar da Difa, inda nan ne amfanin abun nan sosai ya hito mun fara gani. Muna fatan ku kawo mana bidiyoyuka da abubuwa wanda ku kuka gani na abun alfahari daga wannan Grand Irrigation, na cewa tabbas alhamdulillah General Chani ya yi alkawali kuma amanan da aka ba ofishin Onaha tare da haɗin gwiwan ofisi na Fond de Solidarity, kuɗi na 'yan ƙasa da ake zubawa. Gashi nan alhamdulillah mun fara cin amfanin ƙoƙari namu na ƙasa da ake yi, don ya zamanto cewa babu wata ƙasa da zata zo wai ta rika mana gorin muna sayan abinci daga wajen ta ko suna tallafa mana wajen abinci. Idan mun koma baya zan mutuna akwai lokacin da aka sa mana takunkumin nan, shugaban ƙasan Benin ya hito yana mana gori, yana cewa duk da cewa an rufe frontier amma wai bai hana abinci ya shiga Niger ba, kaman yana nuna mana da cewa ai dama wata alfarma ce haka. Wannan abubuwan duka insha Allah sun kare. Daga Zandayar kamar yadda muka ga satin da ya huce kawai zone de defense numero 1 sojawa na gefen Talabere wurin tsaro sun yi sabon jagora da aka kai musu. Haka yanzu muka gani jiya nan Zandayar zone de defense numero 2 su ma sun yi sabon jagora, Colonel Tijani Malam Rabe. Wannan colonel gashi na an kawo shi, mutum ne shi ma cikin karatun da yana da dogo experience na aiki a cikin daji na armadator sosai. Ya yi karatun shi a Nouakchott a Mauritania, sannan ya yi entraînement a kasashe daban-daban su Shin, su Maroc, su Cote d'Ivoire. Ya rike makami da yawa, experience da na tsaro, experience na harkan soji gashi nan sosai ya kawo. Tsaro ne muka gani gashi nan an fara ana sassa mutane wanda sun cancanci wurin, kuma sun san duka cikin ƙasa, sun san daji, sun san ƙauyuka, sun san yadda za su yi su kare ƙasa. Muke yi ma yanzu shi sabon komanda na zone de defense numero 2 namu na Zandayar kenan shi ma fatan alheri. Kuma muke kira dukanmu 'yan ƙasa, 'yan Zandayar gefen nan gaba ɗaya, ko sojawa ko sarakai ko kuma su ade da a kama mashi
dan tsaro alhamdulillah mun gani wajejen zanne da masha Allah, to a ƙara kuma tsarewa. Tsaron ƙasa shine ci gaban ƙasa. Cikin kundin tafiya chef de la refondation bayan an gama asi national aka sa mataki na cewa ya kamata a ba sarakan ƙasa kuma a cuɗa da su dan a yaƙi da ta'addanci, dan a ƙara ƙarfafa ƙarfin zamantakewa, dan sarakan ƙasa su ne suka san fili, su ne suka san mutane, kuma a dawo musu da kimansu. To mun gani zama da aka yi a Tawa, sannan kuma zama da aka yi a Difa. Gubernar biyu na wa'annan wuraren da suka zamna da sarakan gargajiya dan a ƙara tabbatar musu da cewa yanzu tafiya ce ake wadda su ma dole sai sun kama. Har cikin bayanan da suka yi su Gubernar King duka za ku ga kamar ma kusan abu ɗaya ne, shine na cewa tabbaci tsaron ƙasa da gyaran ƙasa sarakan gargajiya su ne suka san mutane, su ne ma wani bin suka fi ma sanin sojawa, suka fi ma sanin hukuma gaskiya abun da yake tafiya. Ni idan na tuna tun lokacin da muka tashi, idan aka ce sarki ya yi magana a ƙauye ko a cikin gari babu mai zuwa ya tada maganar shi. Daga bayan 'yan siyasa sai suka zo suka sa harkokin siyasa cikin hamma zaben masarauta, ya zo abubuwa ya ɓace, sannan haƙƙin masarakai ma ta zo ta ɓace. Yanzu shine kokarin da hukumar tamu ta CNSP take a dawo ma sarakai da kiman su, a ba su su ma karfin su, dan hakanan ne su ne suka san cikin daji, su ne suka san ƙauyuka. Kuma akwai mutanen mu 'yan gargajiya da yawa wanda sun ma fi sauraron maganar sarakai bisa maganar hukuma. Kenan cikin kokari ne ake duka dan a ƙara gyara ƙasa, dan a ƙara kawo tsaro, dan a kawo haɗin kan 'yan ƙasa gaba ɗaya. Da fatan za a ci gaba wannan abun a cikin duka faɗin Nijar. A Niamey idan kuna tuna da site na Garde National da ake yi, wanda wuri ne ana gini dan a ba sojawa mu na Garde National wurin zama mai kyau. Kuna gani shi da kanshi komandan na Garde National ya je ya visitan wurin, kuma aiki gashi na amma kusa karewa, an ce wajen wuri akai kashi 60% sauran kawai dan gyara ne, wani harkan electricity, wani harkan plumbier da sauransu da gyarakin wuraren kokari gashi na ana yi. Burkina Faso da muka gani tawaga ta zo daga masarautar garin Oman, sun zo babbar tawaga har sun zamna da shugaban kasa Captain Ibrahim Traore, sun je to daga baya sun sa yarjejeniya, sun sa hannu tare da Burkina Faso. Gashi nan jagoran tawagan kasar Oman kin da ya zo da ministan harkokin waje na Burkina Faso sun sa hannu a yarjejeniya don su yi hulɗa na kasuwanci, na harkar ma'adani, na harkar energy da na harkar noma. Wannan cikin cooperation ne da kasashen IS kullum suke kokari su kawo su karfafa. Alhamdulillah gyara ana nan ana kokartawa, sai mu kama mu ma da aiki, musamman ma mu ma 'yan Niger mu tashi mu kama da aiki. Na gani matasa a Niamey da suka tashi suna tsabtata ƙasa, to da fatan mu dukan mu matasa a ko ina zan mu yi kokarin mu. Kullun kiran da muke shine na cewa mu ma 'yan ƙasa mu tashi mu yi aiki, mu haɗa kanmu mu kama musu, tunda muka ce ginin ƙasa hannu biyu ne, hannu nasu na hukuma da hannu namu na mu 'yan ƙasa. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da ci gaba da adalci da muke